Amala Kahutu Rarara kenan yake yin waƙa mai taken Maryama kyakkyawa mai kyan ado mai kyan sifa. A bi mu sannu daki domin jin zazzafar waƙa mai kama da wannan, sha sauraro lafiya. Ya fi daɗi a kasuwa in akwai mutane ba. Shekara ce ta zagayo mu mutuntaka za mu zama. Shi dai wannan channel mun ƙirƙire shi ne domin kawo muku zafafan kaɗe-kaɗe masu nishaɗantarwa, faɗakantarwa tare da ilmantarwa a fance. Domin haka ku biyo mu don jin zafafa. Masu hasken a kaifa, wajen gidan matuƙar ƙurewa abin yabawa da gaske Maryama. Bari zuciya kin yi kin halin mekiya, gaskiya ƙoƙiya kin rike ta kin rataya. Ga masoya burjin kauna da gaske sun antaya. Mai rabo mai wuya, Aisha ruwa jijiya. Ga ta zuke kiya, ta daren mafarfajiya. Kwalliyar safiya ko da yammaci a saya. Kuna tare da gonar waƙa kuma sakataren mawaƙa Dauda Adam Abdullahi Kahutu Rarara kenan, raran waƙa uban Khalifa. Na ta zinariya,